Allah ka sa ya samu ƴaƴa da yawa. In ka samu ƴaƴa da yawa baka da kuɗi akwai matsala. In ka samu kuɗi ne yawa ko baka da ɗa ko ɗaya shi ma akwai matsala. Za ka ji daɗi ba. A baka ƴaƴa a baka kuɗi kuma Allah ya taimake ka ƴaƴan shiryayyu. Ka gama samun alherin duniya. ƴaƴan da za su dinga yi maka addu'a. ƴaƴan da in an gansu za a dinga kun ga ƴaƴan wani ne kai Allah ya musu albarka. Wani Allah ya saka masa da alheri. ƴaƴansa sun samu tarbiyya. Amma ɗan da inda za a gan shi in aka kalli babansa sai an ce albasa bai ta yi halin ruwa ba, to waɗannan ba irin wannan ‘ya'yan ake so ba. ‘Ya'ya ake so masu tsafta, masu albarka. Yaron da ba za a je sata ba, yaron da ba za a ji an ji shi a wata harka wacce take za a ce Allah wadare ba, ba zai sha kayan maye ba ko ba zai sayar da kayan maye ba. Su ne ‘ya'yan da in iyayensu suka kwanta a cikin kabari su ne masa addu'a kullum za su dinga jin daɗi. Watan haihuwa ta yi amfani kenan. Kisa aka ce Anas shi ne ƙarshen sahabbai a rasuwa. Ya jima shekararsa 100 da wani abu. Sun ce ya kai 130. Kuma kun san masu kaiwa 130, 140 da 50 a cikin wannan al'umma kaɗan ne. Amma ana samun su wanda ake cewa da su mu'ammarun, wanda Allah ya basa suka jima a duniya. Duk da na ga wani bincike wai ana wani kamfani suna nan suna haɗa wani magani wanda zai sa a dinga shekara 150 ba a mutu ba. Da yake an gaya musu wani abu ake sha a ƙi mutuwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cewa Allah zai yi mutum wannan. Sannan an fassara wa an yunsa'alahu fi atharihi da ƴaƴa wanda za ka bari in an gansu a tuna da babansu, ko kuma kai kanka in ka mutu a dinga tunawa da kai duk sanda wani abu ya faru.